kuma ka shiga Si Zamani YouTube channel ka yi subscribe domin ganin shirye-shirye. Za a ake ciki ne. Ya kodu mu. Wallahi lafiya. Kai je na so ba ku wani labari. Wallahi Allah na kai gari ya waye. Ka ce da ina ruwan nan na kanji inda transformer take. Ka ji da. Wallahi can mun ka tai da abokai na jiya muna watsarwa. Wallahi ruwan nan sun yi daɗi wanka zan daɗi. Wallahi can cikin la ina ga mun ka tuke muna ta watsarwa zan daɗi. Nan akwai injimomi ma. Wallahi nan mun ka watsarwa mu. Ai lahi Allah wallahi babu wani abu ne. Wallahi da gayu na haka mun kai ta watsarwa. Wallahi ga ga malamin wallahi. Sai baka sai da ga ba. Wallahi shekaran jiya mun ke Kaduna wajen wani program. Ka san muna harkan ganin entertainment. Na gani. Wallahi nan na ga wani abu al'ajabi. Mi ha wasu jiraje na sun gato guda. Jirage guda hito gabas da hito yamma. An gato an ka sa falanki. Ina wanda aka zo kankari. Na gani. Wallahi sa take. Can baturiya guda ta hito dan bature hito daga cin guda. Ka gani? Ina ji. Sai sun kato sun kaza na tsakiyar nan. Sun kai hirar su abinda ya dame su. Nan can sama. La ilaha illallah wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni kana jami'in salati kai. Mutane wai misa ba su jibirin ba su jin wuyar ƙarya. Dole na yi muna dai. Mazan na baka Allah ya dan ubanka kai da kai min ƙarya. Wallahi dan ubanka kayan ji da inda ada inji muka masu fatattaka mutun ya za ku yanka da ban gani ka. Wallahi ƙarya ta na iya shiga ta ka hosan maha. Wace batu Allah ya zazzabi ma na kashi. Ka san dai kware na tashi.